Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu nake samun labarin rasuwar Firdausi. Ina addu'a Ubangiji Allah ya ji ganki. Firdausi Ubangiji Allah shi miki rahama. Ubangiji Allah ya haɗa ki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da ke da sauran musulmi. Ina yi addu'a gare ki da sauran mutane. Ubangiji Allah ya ji ganki. Ubangiji Allah shi mu rahama. Mu ma da muke raye idan ta mu ta zo, Ubangiji Allah ka sa mu cika da imani. Ubangiji Allah ya ka sa mu cika da imani. Allah ka karɓi bakuncin mu a duk lokacin da Allah ya lokacin mu yayi. Ubangiji Allah ka sa mu cika da kalmar shahada don alfarmar Annabi da Alqur'ani. Zan ɗan yi bayani kaɗan game da Firdausi. Firdausi duk wanda yake hulɗa da Firdausi ya san Firdausi wace ce. Firdausi mace ce mai haƙuri da tarbiyya da karamci da kawaici. Dole suke harkar drama sun sani Firdausi aifu ba wai abu ne kaɗan ki haɗa kawai da ta abu ne kayan ku haɗa da Firdausi. Ni ban taɓa ma sanin cewa Firdausi na haɗa da mutum ba gaskiya, saboda tana da haƙuri, iya gwargwaro tana da haƙuri. Sannan duk abin da ka bata idan ta zo ta yi maka aikin drama, duk abin da ka bata shi za ta yi haƙuri ta wuce, ta bata da matsala. In ma ka bata in baka bata ba. Ba zan iya manta ba a lokacin da na ɗauka wani fim mai suna Mata ko Miji. Ta taka mai rawar gani sosai. Fin ne wannan fuskanci kalubale gare shi a rayuwa. Ban taɓa fuskar kalubale ba harkar drama irin wanda na fuskanta a fim ne. Muna cikin aikin nufi da wasu ta kama da rashin lafiya. Na kira ta ce mini darakta, wallahi yanzu ba ni da lafiya, ina ɗan jin mura amma idan na samu sauki zan zo ci gaba da aiki. Muna nan abin yayi works. Kawai sai ta gata ce za ta koma gida don dama ita ɗan zuru ce ba ya so ta bacci. Ta koma duk kwana biyu sai ta kira ni, ita kaɗai za ta kira ta ce min darakta namu. Wallahi duk wani muke da wasu duka ce sun ce darakta, amma ta kira ta ce darakta namu ina yin ka. To a haka muke muna gaisa kwana biyu ta cikin ta min ta ji sauki har ta samu lafiya. To Firdausi su yan biyu ne ga mahaifiyarsu, tawaye ne. Da mura gida take gaya min cewa ban taba sani ita yan biyu bane, sai ta koma gida take gaya min su yan biyu ne. Ta haɗa da wani haihuwarta da kuma haihuwa da muka waya da su. Ta tura min su a video call na gan su duk. In ka kasu ba za ka yi bambanta su, dai Firdausi ta haihu guda kwanan, ta haihu wata gaskiya hasken ciki. Amma dai su yan biyu ne. To bayan ta dawo Sokoto muka ci gaba da aikin. To gaskiya ni ban san sai da ta samu wani rashin lafiya ko ban sani ba gaskiya. Allah dai ta yi min magana a WhatsApp ne war flying na maidan mata. Ta ce mini me ake cikin darakta ne ta lafiya lau. Kwana biyu ne mata magana daga wata flying ta buɗe amma ba ta flying a sai ba ta da lafiya. Kwatsam sai ga kira. Ta ce mini ayi ga shiga wanda yake faruwa. To ina addu'a Ubangiji Allah ya ji danki. Wannan hali gare ki na karamci da haƙuri da juriya, Ubangiji Allah ya sake cin umfanin su. Allah ya sake cin umfanin su. Ubangiji Allah ya haɗa ki da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan duk wani ɗan jihar Sokoto ne mishi ta'aziyya da kuma musulmi na duniya baki daya, saboda idan aka yi rashin musulmi ba mutum guda ya rasa ba, yan abu dukkan mutane suka rasa. Don haka nake bara gare ku don Allah da bakunan kuma su alfarma bi mata addu'a Ubangiji Allah ya cikanta shi mata rahama, kuma Allah ya haɗa ta da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan mai rai mamaci ne, kuma kowa yana so a roƙa mishi wannan. Ubangiji Allah ya cikanta, kuma Ubangiji Allah ya mata rahama. Idan tamu ta zo, Ubangiji Allah ka samu cika da imani. Inda muke addu'a Firdausi Allah ya ci ganki, Allah shi miki rahama don alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam.